Bueno. Bawa nak atu. Tuan kita angkat lagi sih. Angkat lagi. Mana cerita lagi bawa. Bicara lagi bawa. Yang tu kincir bawa. Kaski akan. Alaikum kadura kayanka bara dure shi asa cikin lissafin kayan da zaka wani ta kai da hora to ka wanda ke son su no kuma ba su zo da mutane nan ba kayan samun ci alaji na sama.